fiku. Ɗan uwa mu sani cewa kamar yadda muka ce zamu yi amfani da wannan lokaci da ake karatu mu gabatar da wannan ƙwarya-ƙwaryar muhadara. To shi yasa ba ma son mu zarce lokaci. Muna son mu yi amfani da haƙiƙanin yadda lokacin yake, ko da ma za a ƙara ba zai wuce minti 5 ba zuwa 10 a yi haƙuri. Kamar yadda na gabatar da farko, idan muka lura daga ɓangaren hagu na malam, akwai malam Gali wanda yake Muhammad Hannafi, shi ne ɗaya daga cikin limamai na masallacin Juma'a da yake na Hausawa ƴar Fulani. Sannan akwai malam Muhammad Danfodiyo, shi ma ɗaya ne daga cikin uduwa na wannan tafiya tamu. Malam Gali da na fara ambata sunansa, shi ne ya canji ɗaya daga cikin ɗan uwanmu, abokinmu wanda Allah ya masa rasuwa, Malam Nura Shu'aib. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Malam Nura shi ne shugaba na farko a wannan tafiya da muka fara yi ta Jama'atu Islahil Umma. Bayan rasuwarsa kuma shi ne Malam Gali ya ci gaba yake jagorancin wannan tafiya a matsayinsa na shugaba. Sannan Malam Muhammad Danfodiyo shi ne shugaban kwamitin da'awa, masu shirya irin waɗannan wa'azuzzuka da duk wani abu da ya shafi da'awa shi ne shugaba. Sannan ga Malam Usman Sheikh shi ne mataimakin shi a wannan kwamiti na da'awa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai sauran 'yan uwa da dama da muke tafiya da su a cikin wannan tafiya. Ba don komai ba, wannan Islahul Umma ta daɗe tana gabatar da al'amura. To amma lallai yanzu ne muka ga cewa ya kamata a ce har mun fara yin bana domin a daɗa gabatarwa a duk lokacin da ake wa'azi. Bana son na tsawaita, zan nemi Malam Muhammad Gali Muhammad Hannafi shi ma ya ɗanyi mana ta'aliki kaɗan don gane da abin da malam ya faɗa. In ya so sai mu yi addu'a kuma don mu tashi. Drus malam, masha Allah, fadal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ɗan uwa Malam Muhammad Nur, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan muhadara da ya gabatar ga ta a takaice, amma muhimman abubuwan da ake so a fito da su ga 'yan uwa, malam ya yi ƙoƙarin haka. Kuma in ka kalli taken ita wannan muhadara, to malam bai sauka daga kan takenta ba, na ƙoƙarin bayyanarwa 'yan uwa mahalarta falala da darajojin malamai da kuma ilimi musamman na addini. Wannan tafiya ta Islahil Umma ta zaɓi a 'yan waɗannan kwanukan guda hudu a gabatar da muhadarori masu take daban-daban, wanda aka fara da wannan masallaci na Abubakar Siddiq a yau, da wannan take na falalar malamai da kuma ilimi. Duba da lokacin da muke ciki, lokaci ne na wato hayaniya. Mun tsinci kanmu a yanayi na wato bakin al'amura da bakin al'adu, wanda a da can baya shekaru masu yawa muna yara ko kafin ma a haife mu, za ga maluman da suke kewaye da mu suna da mutunci ƙwarai da gaske, kama daga maluman makarantunmu na allo, malamanmu na zaure masu karantarwa, limamanmu na masallatai, lokacin muna cikin hayyacinmu, lokacin muna kan turba mai kyau, lokacin muna kan koyarwar ainihin wato magabata na ƙwarai, kafin hayaniya da kuma wannan social media da kuma taɓarɓarewar al'amura da shigowar baƙin al'adu cikinmu su same mu, domin wannan shi ya haifar mana da ya zamto ba ma ganin ƙima
da martaba da mutunci na masu karantar da mu addini. Kamar yanda malam yayi bayani ba mu iya yin rayuwa rayuwa mai kyau, rayuwa mai nagarta, rayuwa mai dadi ba tare da maluma ba a cikin mu. Zamu yi rayuwa ne ta bankaura, rayuwa ta duhu, rayuwa ta rashin tsari. Matukar aka rasa maluma a cikin mu. Kamar yanda malam ya ambata maluma fitulu ne a cikin mu. Ba ma asumai bane malaman nan. Mutane ne kamar mu, sai dai Allah ya daukake su da darajoji na ilimi. Amma mutuntaka ka iya daukar su kamar yanda take dauka ta ko ta dauke ka. Kasantuwar mutuntaka ta samu wani daga cikin malamai baya sauke masa wannan matsayi na malanta. Sai zamto kana tare da shi a inda yayi daidai, a inda ya kuskure ka nema masa gafara kamar yanda aka ce sauran halittun Allah ma suna nema masa gafara. Sai zama baka bin sa inda yake da kuskure. To sai muka kasa fayyace wannan da zarar malami yayi kuskure guda daya, sai amanta alkhairin da ya dade yana shukawa cikin al'umma. Sai amanta da lokacin sa da ya bayar ya sadaukarwa al'umma. Sai amanta da karatuttuka da ilmantarwa da wa'azantarwa da fadakarwa da jan hankali da yake yi wa al'umma. To wannan ba karamin butulci bane. Ababun adalci duk mutumin da kake so kai masa adalci aka ce kirkin sa da nagartar sa ta kai 70 cikin 100. Ina ganin ko a jaraba ya ce rashin adalci ne ka koma ka hukunta shi a 30 cikin 100. To wannan shine matsalar da muka samu kanmu a ciki. Inda zamu dinga kallon malaman nan kirkin su da nagartar su da daidaidin su tafi kuskuren su yawa. To ba za ma mu dinga kallon bangaren kuskuren ba. Ballantana har wannan ya sa mu daina ganin mutuncin su, mu dinga aibata su, mu dinga zagin su, muna fadan maganganu marasa dadi game da su musamman a social media gidan shedan ba kyaure. Inda anan kowa yana ganin ya zama malami, kowa in yana son ya baje kolin sa ya taba mutuncin masu mutunci zai shiga nan yayi. To wannan lecture gaskiya ta dace da yanayi da muke ciki, kuma dan uwa Malam Nura ya bata haƙinta, kuma insha Allah in za a ci gaba da jan hankulan musamman ƴan uwa matasa, kuma wani abun ban haushi ko abun takeici wani lokaci har da waɗanda suka kusanci malaman masu kusantar karatu, za a ga wani lokaci majalisai da ake karatu duk da mutun da shi ake yi, amma sai ga shi kuma ya saki baki a social media yana cin mutuncin wani malami. To sai ka rasa wani irin karatu yayi shi, kuma wace irin albarka yake so ya samu a ilimin. Da haka wannan ba karamin kuskure bane da ya kamata mu a matsayin mu na daliban ilimi mu yi kokari mu gyara. Domin kamar yanda malam ya kawo mana ayoyi da yawa, ya kawo hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yawa, ya kawo mana maganganu na malamai magabata duk akan ganin girman ainihin wato ilimi da kuma malamai. Domin shi malami wato duk abin da ka gani tattare da shi sako ne na Allah madaukakin sarki, sako ne daga Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. To taba shi kamar so kake ka shafawa Alkur'ani da sunnar Annabi bakin fenti, don ba wanda yake dauke da ita yake tallata ta sai shi. Da haka in kai mai saukale, to kamar kayo Alkur'ani da sunna haka, domin ka nuna cewa in ya fada a daina sauraron sa, in ya ja aya kar a gaskata ayar da ya ja, in ya kawo hadisi kar a gaskata hadisin. Kamar haka kake so kai in kai kokarin suka ko cin mutuncin malami. Dan haka mu yi hattara kwarai da gaske game da ainihin wato irin waɗannan abubuwa. Kuma yanayi ne kamar yanda na ambata, wanda dukkan wani mai mutunci yanzu yana iya zama mara mutunci ta hanyar cin mutuncin waɗanda suke irin wannan. Da haka babu wani wanda ya fita, ya al'umma za ta rabauta. Wace irin al'umma ce za ta zama ba wani mutumin kirki, ba wani wanda ake ɗagawa ƙafa saboda iliminsa, ba wani wanda ake ɗagawa ƙafa saboda shekarunsa, ba wani wanda ake ɗagawa ƙafa saboda jagorancin da yake wa al'umma. Kowa bai fi ƙarfin a ci mutuncinsa ba. Kuma wanda ke cin mutuncin in ka duba sai ka ga bai kai ɗaya bisa ɗarin shi wanda yake cin mutuncin ba.
to wannan ba karamin musiba bace wannan ba karamar annoba bace Allah madaukakin sarki kai mana maganinta Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu Allah madaukakin sarki ka dora mu akan daidai Allah ka sa mu daga cikin masu ganin daraja da martaban malamai da ilimi sannan waɗanda suke da irin wannan dabi'a Allah madaukakin sarki ya shiryar da su gaba da zan takaita anan qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum kamar yanda na ambata muna da wata lecture gobe da cewa su ɗan committee suna nan ina ganin za su sanar akwai ta mata da za a yi asabar da Lahadi akwai kuma ta maza ina jin ita ma da za a yi gobe insha Allah mai yiwa kafin ta da sallah su ɗan committee da'awa din insha Allah za su yi kokari su abinna abinda nake so dan sake jan hankali da cewa Malam Ibrahim mai gabatarwa ya gabatar wata tafiya ce ta islahil umma daga jin dai maganar ka san magana ce ta gyara kawo wa al'umma gyara muna so Allah ta'ala ya amfani da mu wajen kawo gyara a inda muke gurgudan hali saboda haka abinda ya shafi sulhu abinda ya shafi azantarwa abinda ya shafi harkar da'awa fita waje da sauransu duk dai muna kokarin yin haka insha Allah saboda haka muna roƙon yan uwa su ci gaba da sama addu'a Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora Allah madaukakin sarki kuma ya kiyashe mu zamiya أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله. شغبا مالن قال لي الله يسكر ده الخير دون أن تكيت تنجوابي. أبو نكر شيشيني كوزا كرام مالن محمد الأفوديو يمنع الدعاء. بسم الله والله. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعنا ولا تهن علينا وأكرمنا ولا تهنا اللهم أعنا ولا تهن علينا وأكرمنا ولا تهنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم عليك توكلنا وعليك أنبنا وعليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته